adalci da amana. Za a dinga samun adalci da amana da fahimtar juna, babu zalunci ko rashin adalci ko kuma akasin haka a cikin wannan aure. Ma'ana duk wani abu na abin ƙi da ake tsoro ko ba a so ba za a same shi ba cikin ikon Allah. Sannan kuma ma'auratan za su samu ɗaukaka da girmamawa a wajen surukai dukkansu. Kai ɓangaren surukanka za su dinga girmama ka, ɓangaren mahaifiyan ɓangaren iyayen matan naka, sannan ke ma ɓangaren iyayen mijinki za su dinga girmama ki. Kaga wannan abu fa yayi daɗi matuƙa. Sannan kuma abu na biyar, za a samu wato ginshiƙi wato na ibada, ma'ana da tsoron Allah. Wannan gidan da kuma nima na halal, wannan gidan zai kasance da iyalan gidan da yaran gidan za su taso cikin ibada da kuma tsoron Allah da kuma neman halal. Ya za a yi su nemi halal da kuma kyakkyawan addu'a mai kyau ga iyaye kamar yadda 'ya'yan auren gidan bakwai suke tasowa. To wannan shine bayani akan mahimmancin ɗaura aure ranar Alhamis, ko kuma idan Juma'a za a ɗaura auren ko Litinin ko Lahadi a tare sa'an mushtari, shi ma ka ji abin da auren zai kasance. Saboda haka duk wa'innan sa'annin da muke da su irin su Kamar, Zuhal, Shamsu, Murik, irin su Venus shine Zaharata kenan, to dukka za mu kawo